Na zo na faɗa miki ne yau zan koma. Ya kuma baby. Allah yau zan. Wannan ba da ki gaba gaskiya. Ina ɗauka ma zance ka zo. Zance? Ka ji ba? Wai da ɗauka zance na. Wallahi na ɗauka zance ka zo. Ni ba na aje maka abinci. Abinci? Ka ci cikin nan namu. Bai ba haka. So gurin mutum yayi maka tallan abinci ai ba a mai da hannun kyauta ba. To sai dai sani za ka sani amma ni dai na ka sani ko kaji aka amma. Jalab ɗin shinkafa ne da kefe su. Dan za ka ci sai ta ɗauko ma. Rabi na ki sai ki ɗauko ma sai. Shi ai dan kai aka yi. Dan kai aka yi ai. To na ci amma dai ka ci albarkaci na. Sai ka tsaya mu ci tare ko? An ta jin wai ga sulawar sun cinye mama. Wannan yaro akwai ɗan shegiya. Da mame.